cewa me yasa ba a ganin karatuttuka na a tashar Sunna TV? Amsar ita ce, da farko nace ban sani ba, don ban san su wane ne suka kafa tashar Sunna ba. So ban san menene ka'idar su wajen saka karatun mai karatu ba. Ni kuma tunda ba na rada kaina da kasa bane sai an ganna a tashar talabijin, to abun ma bai dame ni ba. To amma sai aka matsa, to da aka matsa sai ne bincike, sai aka ce ai tashar mallakar kungiyar Izala ce. To shikenan sai na nemi wani sakatare daga cikin sakatarorin kungiyar Izala ya bani labari da tarihin wannan tasha, cewa wani bawan Allah ne sanata a kasar ainihin Benin Republic, Togo ko, yazo ainihin wato a Kwatano dai, yazo ya ainihin gina wa kungiyar Izala wannan tasha. Nace to Allah ya saka da alheri. Menene ka'idojin sanya karatu a cikin tashar? Sai aka ce ai ga lambar wayar su da ake dauka. Da jama'a suka nuna kwadayen su, sai na dauki lambar waya sai muka yi magana da su. Aka yarjejeniya da su cewa ga yadda za su rinka sanya mana karatu. Aka yi lissafi a takaice za a sanya mana karatu a duk mako sau biyu. To tunda kudi zan biya, sai na kawo sharaɗin cewa za a rinka sa min ranar Laraba, kuma za a rinka sawa ranar Asaba, kuma da ranar za a rinka sawa ba da daddare ba. Tunda kuɗi na biya, to dole in yi sharaɗi, in zaɓi lokaci. Aka ce min to wannan abin da na zaɓa ya hukunta duk karatu ɗaya in za a sa 20,000. Na ce na yadda, kun ga karatu biyu a mako 40,000 kenan. To kun ga a wata zai zama za a sanya a takaice dai muka yi tsada da su akan naira 160. To sai na ware karatun littafin al-aqida al-hamawiyya, al-fatwa al-hamawiyya al-kubra, wadda a wannan wurin nake karantar da littafin. Sai na ware waɗannan kasusuwa, sai na ware kamar na wata biyu, sai na aika da kuɗin wata ɗaya. Na ce a ci gaba da sawa, in sun ƙare kuma zan sake aikowa. Na aiki mutum da kuɗi 160 ya je ya ba su, kuma ainihin suka ba shi da su, suka yi alƙawarin za su sa. Tsawon wata guda ba su sa ba. Mutane suka matsa da tambaya. Ana cikin haka sai limamin mai tashar daga Togo sai bugo min waya, suna gayyata ta wa'azi Togo. Na ce musu ni ba ɗan yawon wa'azi ba, sai in na ji zan iya tukuna. Na yi sharaɗi na in ka ga za ka iya shi ke, ni abin da na kafa kaina a nan, in kana so ka zo ka ɗauki karatu nan, ba haka ba samu kasusuwa ka je ka saurara, iya abin da zan iya ke. Da suka matsa na ba su sharuɗa su ma dai aka samu. To a cikin maganganu da muke yi, sai ce kuma na daga cikin abin da ya damu mai tashar Sunna TV, me yasa tuntuni ya daɗe yana samun karatuttuka na a video da sauransu, me yasa yanzu ga tasha ya kafa ba a ganin karatuttuka? Sai shi wannan malami ya ce mishi shi ya san Albani yana da ka'idoji da sharuɗa, ya ce kar mu hukunci ka bari a tambaye shi. Da ya tambaye ni sai na ce a ga yadda muka yi. Sai shi limamin yake tambaya ta, ka biya kuɗi? Na ce na biya kuɗi. Da kanka ka biya ko? Na ce ni da kaina. Na ce yanzu da muke magana ma ga receipt a hannun dama na. Sai ce to zai kira ni, ashe da zai koma sai shi da mai tashar suka kira ni a lokacin ba na kusa. Daga baya ya kira ni ya same ni, sai yake cewa sun kira ni a ɗazu da shi da mai tashar nan. Mai tashar nan ya ce shi bai ce a karɓi kuɗi hannun wani malami ba idan za a sanya karatun shi. To amma ya yi mamaki da aka ce an karɓi kuɗi a hannun wani. To kuma ya buga musu waya Bauchi cewa su marmaza su mayarwa da Albani kuɗin shi. To sai wancan ya bugo min waya cewa mutanen nan sun bugo mishi waya cewa ya tura musu lamba account na banki za su mayar mishi da kuɗin nan. Ni kuma sai na ce a kan me? Sai ce a sun ce za su ci gaba da sanya karatun kyauta. Sai na ce to ni kuma ban yarda ba. In ma a ci gaba da sawa da kuɗi ko kuma in kyauta ne ba na so. Ta yiwuwa ka ce me yasa na ɗauki wannan ra'ayi? Tun farko dama akwai makirci ne na ba a so a sa karatu, ni na san haka. Daga cikinsu ne wasu suka gaya mana, babu wani laifi.
to amma bai kamata kuma in fito da wannan magana tun da farko ba, dan haka sai muka kora su aka tafi. Dan haka ni kadai albani akai wa sharadin in za a sa karatu na sai na biya, kuma na biya to sai abin ya rike musu wuya, tunda ana tunanin in an ce kudi an ce banda kudi to sai kuma ga kudin. To shi yasa da aka biya kudin aka yi wata guda ba a fara sawa, to abin sai ya tayar musu da hankali. Da wannan al'amari ya tayar musu da hankali shine yanzu ya zama sun shiga tsaka mai wuya, ba sa son su sa amma kuma ga kudin an bayar. Shi yasa da suka tashi ran da za su fara sawa sai suka sa ƙarfe 10:11 na dare. To da aka kai ga wannan matakin na ce to imma su karɓi kuɗina su ci gaba da sa mani, imma ba haka ba a dawo min da kuɗina kuma a dawo min da sijina na. Jama'a kun ji abin da ya faru, aka dawo mana da kuɗinmu aka dawo mana da sijina. Amma ni abin da nake cewa alhamdulillah, tunda ana sanya tafsirai na malaman sunna a gidajen rediyon Najeriya, ana sanya karatuttuka da wa'azozi na malaman sunna, wallahi ni ban rada kaina da kasa. Amma ina son ka san ita da'awata da nake yi murucin kan dutse ce, ban tashi bayyana ga da'awata ba sai da na shirya da karatun da zan karantar da kuɗin da zan gina makaranta da kuɗin da zan gina masallaci da kuɗin da zan gina tashar talbijin da rediyo, sannan da karatun bokon da zan kafa tashar talbijin din ni da kaina. Dan haka karkada da'awar ba albani na jiran Alhaji wane ya taimake shi ko kuma kamfanin sai da bulo kaza ko kuma tumatir kaza ya dauki nauyin sanya karatun albani. Gaskiya zan gaya muku a wuri na kaskanci, dan haka in Allah ya so kuma in Allah ya raya a cikin plan dina a cikin makarantar nan akwai plan na tashar gidan rediyo da kuma tashar talabijin. Kuma har nayi application yau kusan shekara 5 ko 6 da suka gabata ga hukumar yada labarai ta Najeriya da ake kira NBC, waɗanda sun yi sharadi kuma alhamdulillah na cika sharadi, shine ba za a baka license na broadcasting ba na kafa gidan rediyo ko tashar talabijin sai kana da degree akan harkar jarida. Alhamdulillah ina da digiri akan harkar jarida, dan haka na gabatar. Suka turo wakilansu ka zo suka yi surveying wuri, dan haka a yanzu haka ina da takarda ta izinin kafa karamar tashar gidan rediyo wanda ake kiranta Community FM. Amma lokaci da yi bane ni ba na abubuwa na gaggawa, saboda haka kai haƙuri insha Allah. Amma abin da muke cewa kar ka taɓa ɗaukan jin karatu a gidan rediyo siyasa ce, yadda in an ji wani mu ma sai an ji mu ba mu taɓa ɗaukan haka. Shi yasa ni ma duk inda ka gani za ka gani da 'yan rediyo ta ina sauraron malamai don in ƙaru. So ban ɗaukar wa kaina cewa ni na zama wani gagarabadan da dole sai an ji ni ko da tsiya ko da arziki a gidan rediyo ko kuma sai an ganna a tashar talabijin. Kamar yadda ban ɗaukar wa kaina da zafi cewa dole duk shekara sai an gani na je umra ko sai na je aikin hajji, ban ɗauka wa kaina duk waɗannan abubuwan ba. So kullum idan ka zo kan albani to ka natsu, kar kai tunanin cewa shi duk yadda kowa ke son shi ma a'a shi kuma akwai irin nashi test. So da haka babban abin shi ne na yi irin wannan bayanin bara a wurin tafsirin nan. Ina fatan waɗannan bayanan su gamsar insha Allah ta'ala zuwa ba. Da ka dan uwa karka damu, tashar sunna ta muce mu ahlus sunna, ganin albani ko rashin ganin albani ba shi ke sa a ce su albani na tare da tashar ko ba sa tare da tashar ba. Tashar ta muce 100%, kuma duk waɗannan abubuwan da suka faru ba a bakin komai bane insha Allah. Ni kaina ina sayan dish da receiver a je a sawa mutane domin su rinka ganin tashar su. Ni kaina a duk inda wani falo ko zaure yake inda nake zama na kafa tashar sunna, ni kaina ina gani don ina amfana. Saboda haka karkada
dan baka ga albani ba wannan baya nuna ba sunna bace wallahi sunna ce 100% ina fata an gaya maganar sauran karatu tuka gidajen radioyi kuma gaskiya saboda Allah ba mu kai musu ba amma asalin wadancan kudi da muka shirye za mu kai gidan radio tashar sunna din nan asali da mun shirya ne za mu kai radio Nigeria Kaduna tun kafin ma azumi yazo amma sai mu ga radio Nigeria Kaduna suna da matsaloli na yawan dauke wuta da tsinkewar transmission karshe kuma in ya faru daidai da lokacin program ɗinka da ka biya ba za su ainihin yi compensating ɗinka ba za su biya ka ba dan haka sai muka fasa sai muka ce tun daga tashar suna ta zo muka karkata zuwa gare ta haka jama'a babu damuwa insha Allah ku rinka taruwa muna yin muku karatuttuka a nan ne ya isa insha Allah sai dai wani abin sha'awa ina zaton daga cikin masu wa'azi a Najeriya kaf idan ban zo na ɗaya ba to zai yi wuya ku a saka ni a na biyu wajen taskance dukkan karatuttuka na tun fiye da shekaru 18 suka wuce duk wani karatu da ka san nayi a da ka zo makarantar nan insha Allah ta'ala muna nan da shi a video da audio ne shi ba na tunanin akwai wata da'awa ba fariya nake ba wadda take da kayan aiki na recording murya da hoto kamar yadda muke da su ba na tunanin haka kuma a ya sake yin hakuri da wannan magana ba na tunanin akwai wani kwaya daya daga cikin masu wa'azi wanda ya san harkar aikin jarida da tashar talabijin da radio da kafa su din kamar ni din kashi in ka ga ban damu da sawa ba karka ba ku ga kai bane abin ba siyasa bace ina fata ba amma Allah ya raya in kuma Allah bai raya mu zuwa lokacin ba ɗan bayan mu za su abubuwan da muka tsara dan duk abin da muka tsara a rubuce yake in sun karanta za su yi ainihin abin da muka rubuta insha Allah saboda haka jama'a mu ci gaba da taruwa na biyu muna bada hakuri dazu da safi an taru za mu karatu fiqh sirra ba sanni ba wasu ɗan harkoki ne suka bujiro mana insha Allah amma gobe insha Allah ta'ala akwai karatu fiqh sirra din za mu yi shi sai dai saboda gobe juma'a ce za mu ja karatun zuwa karfe 9 ne karfe 9 za mu fara karatun yadda zuwa 10:30 insha Allah ta'ala an tashi dan aje a shiryo wa sallar juma'a ina fatan jama'a sun fahimta dan haka in Allah so duk ranar juma'a karfe 9 na safi za a rinka yin karatu fiqh sirra jama'a ku fahimci wannan da kyau wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanallahi wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta